ji ba. Duniya da labari a cikinta ba zan rufewa ba. Sun hana mu ko da ruwa mu sha, kai malam ka yo duba. Shurka ce suke yi dare da rana ba za su tuba ba. Malamin da ke tsubu boka ne ba zan rufewa ba. Gaskiya akan kowa bude ta ba wani rufewa ba. Kume kake rabbana yana kallon ka ba za ka yi ɓuya ba. Duka abin da ka shuka shi za ka girba ba zan rufe ma ba. Alkhairi ne ka shuka ko sharri ko ba ka riba ba. Waɗansu na yin daba da fyaɗe, waɗansu aiki na suna. To kai ka manta kana da 'ya'ya naka gida ka kasa tuna. Kowa ya kare kimar sato ba wanda zai ja mai fitina. Zuma da zaki gata da harbi kamar na ko zaka tina. Allah ya bani abin da zan tsara, ka gani babu razana. Alkilasik sunan yake in ka manta yau sai ka tina. Alkilasik ba kowa ne ba faɗan masu akwai ba. Waƙar ma da nake yi baiwa ce ba wayin kaina ba. Cikinta ban yin kowa ni ban koyi wannan shafin ba. Uwa uba sun mun tarbiyya da kyan hali ba raini ba. Ke bisho kace yaya sai ka ce musu akwai rina ka ba. Yanzu ma na fara ban ce komai ba, rabana da fa.